السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دار التاليف Islamic Foundation كبركانو في gabatar muku da kaset mai suna Sharifai Ajiya, wanda Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara zai gabatar muku daga makarantar Ashabul Kahfi war Raqim da ke Igwala Kano. An gabatar da wannan karatu ranar Lahadi 31 ga watan 8 shekara ta 2003. Yanzu za a saurari kashi na farko daga cikin wannan karatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين خاتم النبيين وآله وصحبه الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وشاق النبي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. منا كان babi na mu'jizar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ba manta ba, muna cikin mu'jizozin labari da gaibu wanda annabi alaihi salatu wassalamu ya ba da labari da su. Wasu sun faru, wasu suna kan faruwa, wasu ana jiran su. To shi ma mun taho karshen fasalin, mun taho karshen sa. ina jin daga wannan karatun sai in har lokaci ya mun gama shi, to daga shi sai khasa'isu zan mun fice daga ma'ajizu. to ina muka kwana? waqatal kisra ku to waqatul kisra fi biladi farisa fi yawm qatlihi bi sayfi faris. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akhbara ya bada labari na gaibu da katil kisra da kashi, wato kisra shine yarda jirdu sarkin farisa. manzo Allah ya bada labarin kashe shi kafin mutuwa, kafin a kashe shin da kusan shekara 30. maki ya ce kashe shi za a yi, kuma daga shi in ya mutu annabi ya ce an gama yin sarautar kisra, ba za a kuma yin ta ba. haka kaisara shi masu biyu annabi ya faɗa, ya ce da kaisara da kisra idan aka gama da waɗannan wanda ya zamani da su ba za a kuma sarautar ba. haka kuma aka yi, mu ga mun zama shaidu kai. su sahabbai da suka buɗe ƙasar sun ga halakar da ya faɗa. mu da muka zo bayan karni 14 da ba da labarin, mun ga tabbatar magana da ya ce ba za a kuma yin su ba. akwai mai mafarkin su yanzu ko a ƙasar da suke? ƙasar su duk ta zama darul islam yanzu. shi kisra Iran yake, to ba inda yan zafin kan addini suke ma yanzu irin ƙasarsa. wata mu'jiza ta manzan Allah. to muna tahrijin waɗannan mu'jizozi kamar da muka yi alkawari, saboda da'awar masu da'awa da cewa irin waɗannan mu'jizozi na 'yan maulidi ne, ba su inganta ba galiban, wasu ma maudu'an hadisai ne. to shine muke talhisin makharijin nasu bisa takaitawa. to ita wannan mu'jiza ta kisra, al-Imam al-Bukhari ya rawaice ta da Muslim daga Abu Huraira. har yau al-Imam Muslim da Baihaqi sun rawaice ta daga Jabir ibn Samura.
al-imam Ahmad ibn Hanbali da Abu Ya'la da Tabarani sun ruwaici wannan mu'jiza daga Afif al-Kindi. Ibn al-Harisi ibn Abi Usama ya ruwaice ta kan Ibn Muhayrizin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lafazin ta shine, wato mun dauki lafazin Ibn al-Muhayrizi ga yadda manzo Allah yake cewa idza halaka kisra fala kisra ba'dahu, in kisra ya halaka ba za a kuma kisra bayan sa ba. wa idza halaka qaisar fala qaisar ba'dahu, in qaisar ya halaka ba za a kuma qaisar bayan sa ba. wallazi nafsi bi yadihi la tunfiqanna aw la tunfiqunna kunuzahuma fi sabilillah, na rantsi da sarkin da raina ke tafin ikon sa sai an ci da dukiyar su a lamarin Allah, wato kisra da qaisar. a wata riwaya muzdika kisra wa mulkuhu, an kyakketa sarautar kisra da mulkin sa. a wata riwaya ta bayaki ta kan ibnu uqba daga isra'ilu ibnu abi musa daga al-hasan radiyallahu anhu yace manzo Allah alaihi salamu ya ce da suraqatu ibnu malikin kaifa bika idza labista siwarai kisra, ya za ka yi sadda aka daura maka kwandagen sarkin kisra na mulki, ya za ka yi da kanka. wannan labari ma'aiki ya bashi shi tun bai musulunta ba, sadda annabi zai hijira daga makka zuwa madina kafirai suka sa wannan lada mai tsoka ga wanda ya kawo musu ma'aikin Allah da rai ko ba rai. suraqatu yana cikin wanda suka yi gadu-gadu don su rabota da wannan rabo mai girma a ganinsu. to shi ya haɗu da manzon Allah ɗin alaihi salam, da aka yi zafi kan ma'aiki alaihi salam ya umarci ƙasa ta danƙi kofatan dokinsa, ya nemi aminci, annabi ya amintar da shi har ya tafi tuna yawan dukiyar da za a bayar sai ka sakura ya dawo, ya kuma tasowa annabi ta da ƙasa ta kuma danƙasa, da ta kama kofatan, a wannan karo sai da ta kama har guyawun dokin. to da ya ga ya kusa nutsewa ya daga sauti al'amana ya rasulullah, sai ma za ta ce to sharadi ɗaya kakka kuma waiwaiwa, in ka waiwai za ta haɗiye ka gaba ɗaya. yace kuma da Allah zai sa tunda kai abin duniya kake so a ranka, kai imani da ni da nema wani albishir. sai zazzara ido, wani irin annabi da ya ganin sa almajiri ne, annabi zai iya bashi wannan abu da aka faɗa ne ko ko me zai mai wanda yafi wannan. sai annabi ya dube shi yana murmushi ya ce za ka yi sadda aka sa ma kambin sarkin kisra a kanka, kamar yanzu ne ka samu wani mai faskari a gefen hanya ka ce da shi ya zai sadda ya hau kujera a White House yau shine mai faɗa da sawa da hanawa a New York, ya zai ji ka. to kamar haka yake a lokacin, ka ya mafi haka, saboda a lokacin matsaloli ne kan matsaloli. yanzu ai duniyar ta juye ta rikida, ku bi anan dan Afirka ne bakin mutum kamar mu, gashi shine yake juya majalisar ɗinkin duniya. kaga wannan yana nuna ba mamaki dan mutum ya shiga White House. to amma a wancan lokacin fa sai dan kabila, sai jinsinta, sai jinin sarautar. yanzu ko duk ba waɗannan a tsarin mulkin zamani. to a dai taga ci abin ya mafi haka. annabi ya ce ya za ka yi sadda aka sama kambin sarkin kisra, har dole su aka dinga yi. ga sarkin kisra nan ku ba da hanya ta ake ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, akwan a tashi ba a yi magana kisra ba har ma'aiki ya kaura. su dai suna kiyaye ya faɗa, sun san zancen Allah baya tashi ƙarya. sayyidina abubakar ya hau ya shekara biyun nan ya wuce ba wata magana. sayyidina umaru ya hau shi ma sai da shekara 7. katsan sai ga kisra a kar an buɗe daularsa. sayyidina umaru ya je da kafarsa bikin buɗe farisa din, sai gashi an ɗauko kwandagen yana walƙiya yana kashe ido, an zo masa da shi. ana zuwa da shi zai cewa ina suraqatu, yana can cikin sau ya bata yama. aka dinga dauka da shi, sai da yazo inda zai dawo da ce to miko kanka ya miko, sai ya kwaba masa. duk gaba ɗaya sabai suka dauka bara, sai ya ce alhamdulillah da salabahuma kisra ibn hurmuza wa albasahuma suraqata ibn malik. mun gode Allah da ya gaskata alƙawarinsa,
ya tube su daga wato da kwandagen da kambin ya tube wa kisra ya daura wa suraqatu dan maliku al-arabi. wannan shine takharijin ta a takeice ita wannan mu'jiza ta siwarai kisra da halakar mulkin sa. wa sabitun ma'ashuhu hamida wa annahu mamatuhu shahida. annabi ya bada labarin cewa sabitu zai rayu hamidan zai mutu shahidan. ita ma wannan ba mu'jizar ɗan maulidi bace, mu'jiza ce ta malaman hadisi. ga yadda suka ce shahadar sabitu ibnu qais ibnu shammas annabi ya bada labari ita kamar yadda hakimu ya rawaito, abu na'ibin ya rawaito daga zuhuri daga isma'il ibn muhammad daga sabitu ibnu qais din kansa daga babansa wato muhammad ibn sabitin daga babansa sabitu ibn qais ibn shammasi daga annabi sallallahu alaihi wasallam yace ya sabitu ala tarda an ta'isha hamidan wa tuqtala shahidan wa tadkhulul jannata ba'da dalika. ba za ka yarda ba in Allah ya zaban ma abin nan uku ka rayu abin yabawa gun kowa ka mutu kana mai shahada a lahira ka shiga aljanna. ya ce ya rasulullahi ba abin da ya kai wannan guna. annabi ce Allah ya yi maka fa asha kadalika ya rayu kamar haka din. an ce shine mutumin da ya cika 10 ba wanda za a ce yau ga abokin fadan sabitu cikin sahabbai bai da abokin fadan saboda shaidar hamida ya zo ya rasu kuma shahidan ranar dagar wato abin nan wannan ta musailamatul kazzab ya suke ce mata yamama. to wannan shine takharijinta. sai mu'jiza ta gaba wutila fi khilafati siddiqi harbu musailamatin zindiki Allah hasani sibtil imamin nabihi qala la Allah yusliku fi. tun yana jariri a gunya mai ke dauke shi yana jifa shi yana cafewa huzuqatin huzuqa taraka aina baka huzuqatin huzuqa taraka aina baka. ya kai wannan dan wada dan gajerin yaro mai sanya ya min ido yana jefa shi na ciki. yace to wannan yaro da kuke ganin sa a yau zai zama babba a wata rana, su ne manyan gobe. zai tsamo al'umma ta daga zubar gada da tsattuwar jini da zubewar kawuna. Allah zai sulhunta tsakanin rundunonin musulmi da kowace idan ta yi jazirta harzuka rawuka za su gaba. shi zai tsaye da wannan ya dakatar da shi wannan jaririn inji manzo Allah. wannan hadisi na al-Hasan al-Sibdu bai haƙiyar wace shi daga Jabir bin Abdullah al-Ansari. Bukhari ya rawace shi daga Abi Bakrata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yace inna ibni hadha sayyidun. wannan dan nawa shugaba ne. to ina me cewa ba za a ce da Annabi sayyidu ba? ya dabo a karga Annabi na cewa da jikansa sayyidu, shi kansa sayyidul khalqi yana cewa da wani sayyidu kuma dan yarsa ne ma. amma da inda bani ya za sayyidun da haka dole mutum yau kansa gyara. in kuma bai baka zakalin sunna zai gyara shi dole. Annabi ko ka ki ko ka so sayyidun a sai da homo ina Aisha ka an kadu fi duniya wa fi dini sayyidu. wannan mu'jiza ce ta shehu alfazazi Abdurrahmani. an mai kashe fiye akwai wanda za su musa siyadar sai ce a hasiduhu ya riga ka cikin ya kofi mut kashe kanka gaizan dan bakin ciki. inna aisha ka rayuwarka an kadu ba ta da amfani dan a gurbace take. fa ha huwa shi wannan bawa kukurba maratan kasha maki a babban fada fit dunya wa fi dini sayyidun. shugaba ne ba a duniya ba kawai har lahira ba shugaba sama da shi sai Allah. to shine ma ake ce wala Allah an yusliha bihi baina fi'atayn min almuslimin. la'alla nan ba ta tarji bace ta hakiki ce. lallai ubangiji zai sulhunta tsakanin da'ifa rindina biyu ta musulmi da shi wannan jika nawa al-Hasan. jama'a to zancen mu'jizar al-Hasan ya sa dole mu dan takaitaccen bayani kan al-Hasan. kuma shi ma yana wani usulubi nan kamar da mukan ce Hassan ne da Husaini dan Juma da dan Jummai, kamar inda ya mai salin siful bahari sai isu da uzatul bahari. to haka kan tafi da abin da ya faɗi Hassan sai isu ga Husaini dan ya san ishara tana tafi za a zo a sharhin manufofinsa. to shi Al-Hasan din nan wanda bai san Al-Hasan ba ya kada kunnansa, wanda ya san shi ya dada saninsa.
ba a banza muka kama turba ƴaƴan gidan manzon Allah shi ya umarce mu da mu kama su ya kuma rantsi bai rufe mu ba yace wanda duk bai kama su ba bai da maraba da wanda aka yi dufa da bai cikin jirgin nu sunansa halakacci kowaye ko dan annabi ne dan annabin da bai hau ba suwa ya tafi da shi to ko dan annabi ne kai baka shiga jirgin ba ka halaka haka yace ƴaƴan gidan sannan su ne jirgin nuhu din duniya gaba ɗaya dufa na ci ba mai tsira sai wanda ya shiga kwale-kwale haka yace Bukhari ya rawaito daga Anas ibn Malik yace lam yakun ahadun ashbaha bin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam min al-Hasan ibn Ali duk ahadatu ba wanda ya kama da annabi irin al-Hasan dan Ali bin Abi Talib ku kiyaye wannan a cikin darajojinsa Bukhari ya rawaito Muslim ya rawaito daga Bara ibn Azib daga annabi alaihi salamu yace ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ko Bara'u yace ra'aytu an-nabiy wallahi Hasan ibn Ali ala atikihi na ga annabi ya yi wa Hassan bin Ali dokin wuya to wai kula yana cewa Allahumma inni uhibbuhu fa ahibbahu ya ubangiji ina son sa ka so shi kun ji wannan har a cikin Bukhari akwai a Muslim akwai dan kanka ce da'ifun kai ne da'if Tirmidhi ya rawaito Hakim ya rawaito daga Sa'id ibn al-Musayyib radiyallahu daga Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu yace Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce Al-Hasan wal Husayn sayyida shababi ahli al-janna duk matashin da zai shiga aljanna yana da shugabanni guda biyu su ne Hassan da Husayn in har baka yarda da wannan mutum sai dai ka tafi gidan wuta amma in zaka shiga aljanna sunan su sayyida ba ma annabi ba su kansu an sharɗanta mana ce musu sayyida haka manzon Allah kira su sayyida tasniya ce ta sayyid an kiyaye wannan Tirmidhi ya rawaito daga Usama ibn Zaid yace ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam walla sana wal Husayn ala warikai naga Hassan da Husayn annabi ya dora su kan cinyarsa fa kana yace hada ibnaya wadannan sune ƴaƴana wa ibnati kuma ƴaƴan ƴata Allahumma ya ubangiji inni uhibbuhuma ina son su fa ahibbuhuma ka so su wa ahibba man ahabbahuma duk wanda ya so su ka so shi ba dole mu so su ba jama'a ya faɗi sharadin san Allah gare ka ka so su ashe zuwa abin tausayi wanda ba su so su ba yau abin kyautayi shi kadai ne da shi yau abin tausayi wanda ba ya so shi ba sallallahu alaihi wasallam sayyidi ahmada shugaban shugaba ban ga tamkar ka ba haka malayi duk abin kyautayi shi kadai ne da shi yau abin tausayi wanda bai so shi ba in ka so kai zara ko ka san gafara ko sanin sadara sa Muhammad gaban kai ta sunan nakin daha mai tanda ɗaya wanda Shehul Jazili ya rattaba sallallahu alaihi wasallam annabi saboda girman annabi hakimu ya rawaito hadisi daga Ibn Abbas daga annabi yace akbalan nabiyyu Ibn Abbas yace annabi ya tinkaro wa qad amalla hasan ala rakbati halin ya goya Hasan al-Basri a kafa Hasan ibn Ali a kafadarsa falakiyahu rajulun wani mutum ya gamu da shi fa kala yace ni'mal markabu rakibta ya gulam madalla da agan hawan nan da ka hau ya kai yaro yana nufin annabi fa kala annabi sai annabi yace da wannan mutum wa ni'mar rakibu huwa madalla da shi ma wanda ya hau din madalla da wanda aka hau madalla da wanda ya hau ya karasa masa yace magana ka bata zama jumla mufida ba jumla ce gairu mufida sai ka kara ka hada min da shi da haula wala quwata daga duk sunna da zaka dawo baka danki waɗannan ba wahala kake ka da buwakar Allah mun gode mu kadai wannan ya ishe ma annabi ya ce duk mai son Hassan da Hussein Allah ka so shi kuma wallahi da za a tsaga jinin mu sai an ga son su a ciki Ibn Sa'ad ya rawaito daga Abdullah ibn Zubair ya ce ra'aytu lasana yaji naga Hassan ibn Ali yana zuwa ila annabi zuwa ga annabi wa wasajidun annabi yana sujada fayar kabura kafata sai dare kafadar manzon Allah au qala zarar ko ya hauga dan bayan annabi fa ma yunzilu wa ta yakuna huwa allazi yanzilu
idan annabi ya sujada alhassan ya zo ya dare mai annabi haka zai ta zama in zai awa bai sauka ba annabi baya sauke shi ya daga sai ya yi abinda zai ya sauka sannan annabi ya dago wala qadra ayatu raki'un na ganshi yayi sujada fa yufriju lahu bainar rijlaihi sai alhassan ya taho yana cusa kai cikin cinyoyin ma'aiki sai annabi ya buɗa mai cinya hatta ya sarje min janibil akhir sai ya fice yana wasa da annabi sai ya dawo ta nan sai annabi ya buɗa mai shiga sai ya dawo sai ya buɗa mai ya fita annabi yana gaban Allah alhassan yana cikin su yana tsakani yana dabdala in baka za alhassan baka san shi ka tsaye da gemu amma ka sa san alhassan a cikinsa. Abu Salama ibn Abdurrahman ya ce kanan nabiyu yudli'u lisanahu lil Hasan ibn Ali yamtasuha sau dai annabi kamar yadda idan yara suna abin nan kuka ko rigima ake sa musu fida din nan suna tsotsarta to idan yana rigima sai annabi ya turo ma harshe sai kama harshen ma'aiki da bakinsa yana tsotsa yana dariya yan annabi yana mai wasa yana rarrashin sa harshensa zai turo mai kama harshen yana tsotsa. Al-Hasan hakimu ya rawaito daga Hubayr ibn al-Arqami shi kuma yace ashhadu laqad ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wadi'ahu ay al-Hasan fi habwatihi wa huwa yaqulu na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana dauke da Hasan fi habwati a dokin wuyansa wa wai kule na cewa man ahabbani falyuhibbu din mai sona ya so shi wali ballighu shahidu minkum al-ga'iba wanda yake nan ya ga wanda baya nan yana son ya ce mana sakon yana son ya dangane da busa kafu karkai uzi da cewa ni ya rasulullahi ban rayu da kai ka gayan ba yace to wanda ya ji ya ga wanda bai ji ba da ta yau ana gaya maka hanzarinka ya yanki daga yau ko ka so shi ko ka tafi jahannama ba ruwan Allah da haddaka in na ware lokaci sai kun ban awoyin na lissafin mahaddatan da za su shiga wuta suna da yawa da annabi ya bayani. Kun san waye ya fara haddar at-taura? At-taura ya fara haddata gangaren na at-taura da ya fara haddata bil'am shi ya fara hadda at-taura shine farkon wanda ya tsiyata da at-taura shine farkon wanda zai shiga wuta a dalilin at-taura. Ina amfanin ta wanda a ce bai haddace ko aya daya ba ya ta musabu sadda ma'aike ke biya masa qur'ani ma'aike zo wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr yace to sai dai kuma abinda zaka koya min dan sanin farallai da sunnoni amma dan yaran gabo da Allah wannan ta ishe ni manzo Allah ya murmushi yace ba kai kadai ba ma duk duniya wannan kadai ta ishe ta ba hada abinci ba a tawfiki ne balaraban da ya ketaro daga ƙauyensu ya zo kirani da Allah ya rubuta mai rabon fasdadi ma tumar kawai ya je narki ga Abu Jahil katanga da katanga da manzon Allah duk ayoyin a gabansa suka sauka in bayan hijira kadai ga hijira duk a gaban suka sauka amma me yake cewa sahirun majnunun kazzabun yatimu abi talibin Allah ka kare mu. Sayyidina Al-Hasan to abin mamakin a wannan jama'a da wannan maratibu na Al-Hasan da wannan rana da ya halacci yayi wato da mutuncinsa da rayuwarsa da haƙƙinsa gaba ɗaya don ya ceci musulmi ya kuma cece su. Za ku yi mamaki in aka ce muku Al-Hasan haɗin gumu aka yi masa kisan gilla kuma musulmi shine ajiya na ce zan shimfiɗe wato sajjadar zaman da rami ranar asabar mai zuwa tun a yau mabudinta shine na yau wanda ya halarci zamana na yau to zai fi gane maganar da zan yi a ranar yau muzinati a gadan kaya domin wato shi Al-Hasan dafi aka shirya mai zafi kuma ba ma musulmi bane shi ya gabani na musulmin lokacin irin waɗannan na Saudiyan nan wanda suke ta daddakawa masoyansu suka shirya dafi shine Yazid dan Muawiya aka hauda dafi haɗin gumu
ya aika wa da Ja'adatu bintul Ash'as ibn Qais matar Al-Hasan yace gashi nan in kika bashi ya sha to ja'iza ki guna da ki zo ki zama kice gimbiya da za mu mulki tare da ki zan saki matata na aure ki kice fulani jin ga duniya ruwa can tana rayuwa abinda za ta kai bakinta sai akwai 30 bata gani gashi nan za ta zama gimbiya kuma dama dai me kamar zuwa ce suka aike ta zuba masa wannan abu wannan dafi a abincinsa na rana yayi alwalar sallar azhar sallar da bai ba kenan yana mata gugu dan uwansa Al-Husaini ya zo ya ce wa ya zuba maka wannan dafi kun fana fitowa daga bakinsa yace abinda nake son ce ma dan uwana Al-Husaini Allah ya fi mu ya daukan fansani da kai haka jinin mu ya gada kana ganin yadda aka yi da baban mu ni ta wace kyau dan haka ka kyale wanda ya min nan in yadda na zata haka ni Allah ya san shi zai danke shi in kuma ne kuskure a zato kar ai zalunci da sunana nace gaskiya ne mutuwar magana kenan nan Allah ya zare ransa yayin shahada ranar Alhamis 5 ga Rabiul Awwal shekara ta 49 da hijiran manzon Allah bisa sabani wasu ce 50 wasu ce 51 kafin nan ma sai da Allah ya mai ishara da tafiyar tasa ta zo yana ru'uya a cikin mafarki Allah ya nuna masa an rubuta nan da kalamin kudura da irada qul huwallahu ahad a tsakanin girarsa biyu to sai ɓoye biga kowa ma'anar wannan ba amma a cikin iyalinsa wasu suka tambayi sa ijemul musayyib ga yarda Al-Hasan sai ya ce to ku je ku nemi wasiya gunsa gaskiya ta zo masa ba zai dade ba kwana 3 aka yi sha dafiyar ya tafi to wannan shine game da Al-Husayn Al-Hasan to shi tasa ta yi kyau wannan dagar da muke cikin ta ga dajiyar daga ce ta kota muka cin asali su waɗannan da suke ta yaƙar martabar waliyai da sharifai jikokin Fatima wanda ina gayyatar don mai shakku to yazo in yanke shakkunsa ran asabar yazo ba da zan ga mai littafin da juz'in littafin da babin da shafin da zai duba ya ga magana kiyayyarsu ga annabi abu ne da ya fara na bayyana kuma gadan su ne kan haka aka assasa mazhabin duk abin da suka yi sojan gona ne dabara ce babban kiya ce sadda rana ta fito za su shanya shine insha Allah karatun mu da zani to Al-Husaini shi ma haka ce ta faru kansa kuma haka abin ya biyo jinin nasu gaba daya Al-Husaini annabi ya bada labari shi ma da rasuwarsa shi Al-Hasan annabi bai faɗi mutuwar Hassan ba saboda in an dubi ta sai ne ta Husaini shi za a ga ai ta ta kyau Al-Hasan ba Husaini shine wanda annabi ya dinga labarin rasuwarsa saboda labarin yana da ban takeici to karatu ya kawo mu kansa dole za mu yi shi yau kaɗan daga waɗanda suka ruwaito don tabbata muku abinda yake kai da abinda mutajahin da nake tafi kai sau da yawa idan ka haɗa musu gumu ka ɗora musu diga a maɗiga sai a ce shi a kake inda shi a ta inganta mazhabi guna kai zan ji tsoro kai ma da kake wahabiyanci baka ji tsoron ka ce wahabi ne kai ba ai gwanda shi a sau 1000 da kai dan me shi'a zarme wasu a kauna ce kai ku zarme yau kakiyayya a har kullun da bambanci tsakanin wanda ya zarme a kauna da wanda ya bata kiyayya bambanci mai nisa su wannan aso suka nutsan da har muka jabirki kuma akwai guraren da muka haɗu da su gam kai mu ne gaba da su abun to akwai kuma gun da muka raba gari wato wannan magana da zan faffada ga maraji'unta idan magana ce ta shi'a to duk waɗannan yan shi'a ne hakim ya ruwaice ta bayhaqi ya ruwaita daga ummul fadl bintul harisi ibn rahawai ya ruwaice ta bayhaqi ya ruwaice ta abu na'ibin ya ruwaice ta daga ummu salamata bayhaqi ya ruwaice ta abu na'ibin ya kuma ruwaita daga anas ibn malik ibn asakir ya ruwaice ta daga muhammad ibn amr ibn al-hasan ibn sakani ya ruwaice ta bagawi ya ruwaice ta abu na'ibin ya ruwaice ta kan suhaimu dan anas ibn al-haris
bayaki har yau ya kuma ruwaitatta ta kan abi salama ibn abdurrahman ibn al-husayn bayaki ya kuma ruwaitatta ta kan sha'abi al-hakim ya ruwaice ta kan ibn abbas abu na'im ya ruwaice ta kan asbagu ibn nabatata al-imam ahmad ya ruwaice ta bayaki ma haka ta kan anas ibn ta kan abdullahi bin abbas har yau bayaki ya kuma ruwaice ta abu na'im ya ruwaice ta kan busratu al-azdiyya bayaki ya ruwaice ta kan jamil ibn murra bayaki ya kuma ruwaice ta abu na'im ya ruwaice ta daga sufyanu daga kakarsa bayaki ya kuma ruwaice ta daga ibn musirin daga kakarsa ga abinda ummu salama ta ce marja ina muka samu to alhamdulillah idda ja rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zata yawmin fastaiqaza wa wahairun annabi ya kashin gida a wani yini yayin rumi sai ya farkawa wahairun a cikin dimuwa riwaya uku ce wata ta ce khairun da dugu wata ta ce khafirun da sinca ma'ana biyun waɗannan ma'ana cikin kasala ya farka cikin kasala waccan kuma cikin imuwa wa fiye bi turbatun hamra yuqallibuha hannunsa ga wata jar ƙasa yana juyata qultu ummu salama tace sai na ce ma hadhihi turbatu ya rasulullah wace irin ƙasa ce wannan banga shigowarka da ita ba kuma ga ta a hannunka fa qala yace akhbarani jibrilu jibal labari anna hadha ya'ni al-husayn ya nuna husaini yace wannan yuktalu bi ardil iraqi za a kashe shi a iraq yake gaya mu wa hadhihi turbatu ya kan ce ga kasar gun da za a kashe shi a wata riwayar kani anzur ila kalbin abqa'a yalibu fi dima'i ahli baiti kamar ga wani bakin kare ana nuna min shi yana lallagi mana yana lasan jinin su da harshen sa ila malamai suka ce huwa shammar ibn zuljawshan wannan bakin karan wani barde ne la'ananne na yazid mai suna shammar ibn zuljawshan a wata riwayar inna ibn hadha yuqtalu bi ardin yuqalu laha karbala wannan dana za a kashe shi a kasa mai suna karbala to man shahida zalika minkum falyansurhu wanda duk ya riski wannan cikin ku ya kai mai dauki a wajen riwaya ta ummul fadl bint al-harisi daga hakim shafi na 115 da muntakab kanzul ummal juz'i na 6 shafi na 223 da al-khasa'isul kubra na suyudi juz'i na 2 shafi na 125 duka waɗannan ga abin da suka ce anna dagalat ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qalat ummu salama ta shiga gun annabi tace ya rasulullahi inni ra'aytu huluman munkaran al-lailata naga wani mugun mafarki a daren jiya kala yace ma huwa wani irin mafarki ne kala tace innahu shadidun ya rasulullah mafarkin na da tsanani kala ma huwa yace wani mafarki ne kala tace ra'aytu ka annaki atan min jasadika udi'at wa wudi'at fi hijri naga kamar an yanko tsokan nama jikinka an jefa a daki na fa qala rasulullahi sai annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yace ra'ayti khairan alheri kika gani kake da ma'anarsa talidu insha Allah ta'ala gulaman zaki haifi da wato talidu fadimatu gulaman fadima za ta haifi da in Allah ya so fa yakunu fi hijriki wannan dan ke zaki raine shi fadima za ta haifi shi za a dauko a kawo shi ne tsokar da kiga an yanko daga jikina an kawo daki tun bai zo ba annabi yake ga mata fadima za ta haifi da namiji kuma ke zaki rike shi fa wanda Fatimatu Husaina kawai sai aka rafsa buda Fatima ta haifa al-Husain fa kana fi hijri aka ka annabi ce to ga alƙawarin ki tace fa dakhaltu yawman ila rasulillahi ran na shiga gun annabi fa ba'atu fi hijri na aje masa al-Husain thumma hanat min iltifatatun sai na waiwaya gun annabi fa idza ana rasulullahi tuhuri qala dumu'a sai naga idan annabi na zubar da hawaye shar qalat ummu salama tace nace fa qultu ya nabi allah bi abi anta wa ummi ina fansanka da ran tsohona da tsohuwata malaka me ya faru kake kuka qala atani jibril alaihi salatu wassalam yace jibril ne ya zo min fa akhbarani anna ummati sataqtulu hadha ya ban labari al'ummata za ta kashe wannan ya nuna al-husayn
fa qultu nace yaqtulunahu wa hum yu'minuna bi su iya kashe shi bayan sun imani da biya ubangi ya jibrilu qala na'am yace za su kashe shi wa atani bi turbatin min turbati hamra sai ce ga ma samfurin kasar gun da za a kashe shi ya kawo manzon Allah hakimu yace a cikin mustadrak juz'i na 3 shafi na 176 hada hadithun sahihun ala shartu shaykhaini wa lam yukharrijahu wannan hadisi sahihi ne bisa sharadin bukhari da muslim sai dai basu fitar da shi ba saboda ya musu istidraki ne da hadisin da yake sahihi a sharadin su basu fitar bai ruskan musu da shi a wata riwaya ta Zainabu bintu Jashin uwar mu'minai agon ibnu asakir a tarihin sa juz'i na 9 shafi na 62 da majma'uz zawaid juz'i na 9 shafi na 188 da kanzul ummali juz'i na 13 shafi na 112 da ibnu kasirin a tarihin sa juz'i na 8 shafi na 199 ga abinda ummu salama tace zainabu binti jahsh tace bayna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi baiti wa husaynun indi wataran annabi yana daki na husainu na tare da mu ta koro hadisi mai tsawo zuwa fadinta sun maqama sallallahu alaihi wasallam fa salla annabi ya tashi yayi sallah bata faɗi wace sallah bace falan ma kama yayin da annabi ya kabbara ihtabanahu ilayhi sai ya dauki al-husaini ya rungume fa idza raka aw sajada wada'ahu idan zai sujada ko zai ruku'u sai aje shi summa jalasa fa baka da bayan annabi ya idar ya zauna ya dinga kuka summa madda ya dahu ya mika masa hannu fa qultu nace ina qadar salati ya rasulullahi inni ra'aytuka al-yawma sana'ata shay'an ma ra'aytuka tasna'u ya rasulullahi na ga kayan abu da baka taba yin irinsa kana dauka yaron nan ka aje gashi ka idar da sallah kana mika mai hannu kana kuka qala yace inna jibrila atani fa akhbara in anna hadha taqtuluhu ummati ina sallan nan jibril yazo ya gaya min wannan dan nawa al'umma ta za su kashe shi a riwaya Anas ibn Malik wadda Ahmad ya rawaito ta a Musnad a duba juz'i na 3 shafi na 242 zuwa shafi na 265 da ibn Asakira a tarihinsa shafi na 615 da tahzibi nasa ba tahzibi na ibn Hajar ba juz'i na 3 shafi na 325 da al-mujammal kabir na Tabarani shafi na 47 da tarihul islami na Zahabi juz'i na 3 shafi na 10 da siyarul a'lamin nubala na al-hafizu Zahabi juz'i na 3 shafi na 194 da zakhairul uqba nayi bayanin sa da yawa fi fadail zawul qurba shafi na 146 da al-majmu' hayyau da ibn hajar juz'i na 9 shafi na 187 da dalailun nubuwa na abi nu'aym juz'i na 3 shafi na 202 ko abu na'im al-mawahibul ladunniya na qasdalani juz'i na 2 shafi na 195 al-khasa'isul kubra na suyudi juz'i na 2 shafi na 25 da fata ana bina da kirga mawriduz zam'an bi zawaid ibn hibban na haitami shafi na 554 duk waɗannan sun karbu daga Anas ga abin da suka ce Anas yace ista'azana malakul qudri rabbahu mala'ikan da yake kula da garuruwa shine malakul qudri ya nemi izinin ubangiji an ya zura annabi ya kai wa annabi ziyara fa azina lahu Allah ya masa izini wa kana yawm ummu salama wannan rana ta ummu salama ce fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ummu salama ifazi alaina albaba la yadkhul alaina ahad mala'ika ya shigo da kai ba ta umarni ki kula da kofa kar kowa ya shigo qala fa bainahi ala albabi muna nan a kofa ijja al-husayn ibn ali ina nan na kan gadin kofa sai ga husayn ibn ali alaihi salam a gafarce ne ba lafazi na bane mai ruwayan ne fada ka dan ka tafi gaba kara ce gashi na ma da ya fadi shi alaihi salam yace a ba daidai bane ya cancanta mai alaihi salam yanzu da wani wali zaka fada na banu isra'ila ka ce alaihi salam ba mai ja yanzu ka ce fadima alaihi salam sai a gingiran a ce ma shi aka ki amma duk sadda aka ce suratu maryam za a ce Allah ya salama makiyatun wa aya wato maryam ta fi fadima kenan ita ba ta zama alaihi salamu laifi ba an kace fadima alaihi salamu laifi na ce haka ba dan gaskiya bane dan in kashe bakin tsanya kalma alaihi salamu kowanne nan kana ce mai alaihi salam duk taron nan me bai so musulunci salamu alaikum wani abu ne alaihi salamu ba ku banda dai raini da kin albaiti kin ƴaƴan annabi alaihi salamu gaisuwa ce ta kowa wa tayyatun fiha salam
ba na bane ba ko da zai gagara a ga Ali alayhi salam Fatima alayhi salam me yayi rigimar banda kin wani ba kuma bane kuma yau in sama za ta rikito kan mutum sai dai ta danne shi amma zai kawo hajja aya ko hadisi da yace alayhi salam sai annabi ake ga abinda ma aya ta nassanta a daidaita ta kumshu salam ko daidaita kalmar salam ai ta faɗa da ka kai kan motso ne wani ya ce daidai na ce a'a na dai faɗa dan in tare kada ai su kuwa da ni ba da linzami na ba shine kawai alaihi salam faktahama fa akhadtu faktahama ya kutsa zai shiga fa akhadatu ummu salama fa hatazanatu ummu salama ta kama shi ta rungume shi waje alattu nagihi wa tusakkituhu tane masa wasa tana kawaitar da shi falan mai tadda fil bukayin da ta ga ya tsananta zai fasa kuka sallatu an ta ce shiga ta bashi hannu ato zaki bari da musa bari fadan ku da manya wace shiga sai wawa sai mahaukaci sai wanda ba shi da hankali ta bar shi ya shiga hatta da nazabi hijirin nabi ya shiga zauna kan cinyan manzo Allah fa qala al malaku lin nabi al-husayn na shugaba malaika sai ya canja zance dawo kan al-husayn ya da zancen sa kan husayn yace da annabi inna ummataka sataqtulu ibnaka hadha al-ummaka za su kashe wannan dan naka fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam yaqtulunahu wa hum mu'minuna bi za su kashe shi bayan sun imani sun san ni annabi ne qala na'am yaqtulunahu yace za su kashe shi fa kharaja rasulullahi wa qadi tadana husayn sai annabi ya kida daga nan ta kare sai rungume al-husayn ya fito kasiful bali a cikin dimuwa fa zannat ummu salama anna gadabahu min duhul sabi alai sai ta ce annabi ya fushi saboda ya ce kar kowa ya shiga ta bari ya shiga ita bata san me ake ba fa qala ta ce ya nabi Allah ya annabin Allah ju'iltu fidaka Allah ya maida raina fansarka matan manzon Allah ce innaka qulta lana kai kace mana la tubku hadha sabiya kar dayan ku kuskure yasa al-Husayn kuka kai mana wannan doka ba ta takkace kar a sa shi kuka faja a bakallace yazo na hana shi yaki naga zai kuka ban san dalilin ka ba saka na bashi ya shiga walan ya ruda la ko ta kanta annabi bai kuma shi ba nan magana yake to amma da wata magana nan kar ku sa shi kuka wannan dafin da Allah ya shayar da jininsa na wannan abin da za a yi mai yasa ko a wasa ka sa al-Husaini kuka sai ka shiga wuta ko waye kai daga baya sannan in ka za ka shiga aljannar rahama Allah ta fito da kai shi yasa annabi ke musu ayar za a iya sa al-Hasan yana ce amma Husaini ka asa shi kuka duk mai san kansa da arziki kai ya yadda Husaini ya hawaye dansa saboda Allah ya alƙawari duk wanda Husaini ya hawaye dan wuta ne duk wanda Husaini ya hawaye na bacin rai dan wuta ne فخرج إلى أصحابه يبتو يتبقون صحابهم جلوسوا سنة الزوني فقال إن أمتي يقتلون هذا yace da sahabbai al'umma ta za su kashe wannan jikan al-hadisi ya kora hadisi ya karshe aka yi ta kuka a masallacin annabi wannan hadisi yana da hanyoyi da yawa daga wanda suka rubuto ta kansu daga sahabbai na kyale riwayoyin da hanyoyin na ɗebo adadin sahabban saboda yawan riwaya Abu Umamata wato Saddabun Ajlana shine Abu Umamata al-Bahili Abdullahi bin Wahabi ibn Zam'a Abdul Muttalib ibn Abdullah bin Hintabi Shaqiq ibn Salamata Sa'id ibn Wahabi Abi Hind Shahr ibn Hawshabi wanda muka bayanin iyayen ma'aiki can kwanaki kansa Urwa ibn Zubair ummul mu'minin Aisha Maqburi Abdullah bin Sa'id Mu'az ibn Jabal Sa'id ibn Jahmana ibn Abbas Imam Ali duk arwaito ta kai banda wadancan da na faɗa ban maimaita su ba Tabari ya ruwaito a mu'jamu da Zahabi a tarihinsa da kuma har yau Siyarul A'lami wato a littafansa biyu da Ibn Hajar a Majma'u Zawaidi daga Hani'u ibn Hani'in daga Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu yace la yuqtalanna al-Husayn qatlan wallahi za a kashe Husayn mugun kisa wato kisan gilla wai ni la arifu turbatal ardi allati yuqtalu biha na san inda za a kashe shi yuqtalu bi turbatin qaribatin minan nahrayn za a kashe shi a wata ƙasa kusa da nahar al-furati wa anna hasan ibn kasir an abi anna aliyan ata karbala hasan ibn kasir yace sayyidina ali ya je wa karbala ko kafa biha sai aka ga ya jalin zani fa ila amirul mu'minin hadhihi karbala nan karbala ce dajin Allah ne
faƙala ce za tu karbin wa bala ce nan za a yi bakin ciki da bala'i sun ma'amma abiyadihi ƙala hahuna mawudi'u rihalihim wa munafu rikabihim wa amma ila mudin ahara faƙala hahuna mihraqu dima'ihim fityatun min ali muhammadin yuqtaluna bi hadhihi al-arsa tabki alaihim as-sama'u wal ard yace ba ku san me yasa na tsaya ba nan shine gun da za a durkusar da abai badan hawan su nan ne gurin da za a sauke siradan su ya nuna wani gu daga cikin filin ya kuma nuna wani gun yace kuma nan shine inda za a zarda jinainan su samarin alayen gidan muhammadu za a kashe su a wannan farfajiya sama da ƙasa za ta yi hawaye a kansu duk wancan maraji da na faɗa su suka kawo wani kuna zaton tsoron zargin wani ko kallon wani zai sa mai wato sai nan ya zama toka kenan shi to ka kama wanda zaka kama mu mun kama shi a wata riwayar falan ma yayin da suka ni nawa gari ne na yahudu wa mun dalikun ila safain yana shirin tafiya waki a safain na dabi ala sauti da aka zo karbala sai aka ji a daga muryana sabran aba abdullah sabran aba abdullah sabran bi shaddil furaji kai hakuri ka dau hakuri ya kai baban abdullahi kai hakuri ya kai baban abdullahi yana nufin al-husaini anan ne mawkifin ka shaddil furati a gaba tafkin furatu nan zaka kwanta ba sai dina ali ba sa da shehu lasmar masu neman albarkar takalman su ɗansa imranin an nuna mai kashe shi za a yi ta faɗa bayan ya rasu da shekara 27 a kashe imranin ku duba dawawinin sa sutan ƙirar da azhar barmuni za ku ga da yake bayani auradin saniya alhamdulillahi rahman qulu li imran la budda an yuqtal ba'di har yadda za a yi kisan duk sai da ya faɗa sai wala su ga yadda za a wai zuru da muka ya imran bairan naharan gashi nan duk ya faɗa kowa ya dumme duk musamman arusawa sun san wannan kasida sosai jama'a to gashi sai na ali ki faɗa da ko da zaka taso da namiji ai an gado ne gada ya shi shehu lasmar din ga sai na ali kuma ta faru an yi a wata riwaya kuma bayan ajjarul harmali ya tsaya tsakanin wato bishiyoyin sabara wa akhadha ba'aratan fafarakaha ya dauki ba'aratan wato abin nan kashi turoso kashin tinkiya tun makala sannan yace la yab'asanna Allahu min hadha al-mawdi' qawman yadkhulul jannata bighairi hisabi anan gurin ne Allah zai tashi mutanen da za su shiga aljanna ba da hisabi ba hisabi za su shiga yana nufin ayarin al-imam ku gane zagin Abdul Qadir Jilani ko Ahmad Tijani gun waɗanda suke mabiyan Yazida karamin abin da za su iya yi kenan dan ne su suke suna hanka ku tara hankali za ku ji kakanninsu a wannan turba irin yadda suka yi wa kakanninsu shi wa Abdul Qadir din in na ce kakanninsu na je nufin iyayen ɗakin da suka yi hayan na nan sunan ai ba sa da lamba ba a san su ba a lissafi jikokin su waye shi ma bai sani ba ina nufin su masu hayar da suke biya ku tara hankalin ku ji garuwa kowace da isnadin ta yadda suka yi da misali ina nufin su fahad ba rubar a nan su suke ta ci da dukiya sai an zabi sharifai sai an baje martabar sharifai ta ce ma ba sharifan ƙarya ne ko a ce da sharifi da kowane jini ɗaya ne ba wani maraba a ta kawo ƙarerai dan ne saboda kullum hankali yana cewa idan jikokin wani mutum za su mallaki ƙarfin hijabi saboda albarmar kakansu wai ina jikokin annabi to wannan suke son su binne to a tafi da martabar sharifan ma gaba ɗaya don kada wannan tunanin ya dinga girma a kwakwalwar mutane to ga yadda aka yi duk abin da zan kawo nan babu ɗaya da na duba littafi na mutanen shi'a zan faɗi marga'insa in kana son ka gani da idan ka duba tabari jirgi na shi da gari shi kadai na ɗauka na yi amfani da ibn asakir tarihin ibn asakir amma dai mafi yawan diga a tabari na fitar saboda tabari shine shawul mufassiri da muna da magana da su a kansa shi alkashi ya yi su da baka ya san ko magana tabari da bai san waye tabari ba gwaiwa ya miko zan doke ta da gora
daga shafi na 189 zuwa shafi na 290 duk wannan manganu suna nan a ciki. yace yayin da aka yi wazi da dan Muawiya mubaya'a da khilafa, wato nan na ciccibo muku abin daga jijiyoyinsa. wannan shine asasin wahabiyanci, daga saiwoyi za mu tono shi. a nan aka saka kwanta aka kyankyashi, ita ce take wannan tsakin har yau. duk wannan talawunin da ta su ne shi ne yanzu muke sakato jijiyar daga asali don ku ji yadda aka yi. kuma na rantse da Allah ba wai a Kano ba, ko a Saudiya za a je a lalubu a ɗauko ba mai iya tarata kan wannan zancen. abu ne muttasili da isnadansa, ko kaki za a fidda hujja ta haɗe ku da su. asalin ɗaya ne, kuma wannan zumrar ce ta riko da alil baiti, waɗannan sharifai. daga za ku ji duk waɗannan wani da muke rike da su, za ku ji ana cewa jikokin annabi. daraja su gomu ta farko kafin komai wannan jinin. yace sadda aka yi wa Yazid mubaya'a da hilafa ranar Lahadi 12 ga Rajab shekara ta 60 da hijira, bayan babansa Muawiya ibn Abi Sufyan rahimahullahu ta'ala yayi kira zuwa ga yi masa mubaya'a da jiran gado. Yazid ya rubuta zuwa ga sarkin Madina shine Walid ibn Uqbah ibn Abi Sufyan a wasiqa yana cewa amma ba'du fa khudh Husaynan wa Abdullah ibn Umar wa Abdullah ibn Zubair bil bai'ati akhzan wa bilan shadidan laysat fihi rukhsatun hatta yubayu wassalam. yace ga wasiqa zuwa gare ka, ya aika wa gwamnatin na Madina, ka danki Husaini, ka cabki Abdullah ibn Umar, ka kama Abdullah ibn Zubair, ka tilace su kan cappa ruko mai tsanani, ba rangwame ba sassauci, har sai sun yadda da mubaya sun miƙo min wuya, iyaka ta ƙare. Walid ya tura Usman ibn Husaini gurin wato Husaini ibn Ali bin Abi Talib, yace an turo ne ga maka girma da arziki duniya duk bata sani ba, an koyi sai an san ra'ayin ku tukun. Muawiya ya mutu, an naɗa sabon halifa ɗansa ya tsira, kai mubaya'a a aika mai da mubaya'a kashi ke. yace to ka gaya wa shi Walidin da ya aiko ka, zan zo in tadda shi a masallacin ya jira ni, ina so masallacin annabi ke. ya je tadda shi, ya tadda duk manyan yan fada sun ha, ga Marwan ibn al-Hakam a dama, mugun ba fadi amana kenan. Marwan ibn al-Hakam ya al-Husaini yazo ya tsaya, suka ce zauna, ce ban ga ta tsayon me ka aika guna, ya ce kai wa mai zida mubaya'a. ga abin da ya ce, inna misli la yu'i bai'atahu sirran wala araka tajtari biha minni sirran duna an tuzhiraha ala ru'usin nasi alaniyata. kamata ya wuce mubaya'a koyi, ka kira duniya ta taru, ka sanar da mutuwan Muawiya, ka nemi mubaya'a ta a cikin jama'a, ba a koya ba. kala ajalaci kana da gaskiya. to amma fa iza akhrajta ila an-nas fa da'awtu bila da'awtu nama an-nas fa kana amran wahidan. sai Walidu yace, wato Marwan ibn Hakam yace je ka asa shi ne ce kakka, idan baka tilace shi mu bai'a ba har ya bar wannan, to kaman ka jiyo da kansa dubbai sun tafi lahira, ko dai yayi ko ka datsa kansa shi kadai a huta. yana ji al-Husayn yace tabballaka ibn az-Zarqai, tar da kai dan magajiya, saboda wata kakarsa ce mai haka gidan karuwai, shi Marwan ibn al-Hakam. anta ta'mur bi darbi unuqi, kai kake cewa asari kaina, kazabta wala umta. Allah wadaranka. nanu ahli baitin nubuwa wa ma'adinur risala, mu ne ƴaƴan gidan annabi, mu ne taskirar wahayinsa. wa yazidu fasiqun sharibul khamr wa qatilun nafs wa misli la yubayi'u mislahu. shi ko yazida fasiki ne, mashayin giya ne, mai kisan kai, kamata ya fi karfin yau kamar sa mubaya. wa alal islami salam idza qad buliyatil ummatu bi ra'i misl yazida. yace musulunci ya gaida na gaba
in har ya zama shugaban musulmi Yazid ne musulunci ya gaida na gaba idan ne ya fice kada kan sai fita bai wuce ko ina ba sai zagaya sai kabarin ma'aiki wa ta kabar jaddi fa kala yace assalamu alayka ya rasulullah ana